لا نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu gabatar da ci gaban darasin da muka fara gabatarwa a can masallacinmu na School of Nursing wadda aka yi mishi take da ku yi hattara da aikata laifi a watan Ramadan. A cikin wancan darasi mun yi bayani game da abin da ya shafi falalan watan Ramadan. Mun yi bayani game da abin da ya shafi falalan azumin watan Ramadan. Mun kuma yi bayani a takaice game da abin da ya shafi ciyarwa a watan Ramadan. Mun yi bayani a takaice game da abin da ya shafi kame kai daga fadawa cikin saƙon Allah musamman a cikin watan Ramadan. A cikin gabatarwarmu mun yi bayani game da yadda kowane musulmi ya kamata ya shirya matarban watan Ramadan. Idan kana so ka ribaci alkhairan da yake cikin wannan watan, dole sai ka shirya mai yadda za ka tarbi wata, yadda za ka samar makanka tarbiyya ta dukkan abin da kake so ka samu tabbatuwa a kansa a cikin watan Ramadan. Kar ka ɗauka cewa kana zaune kara zubi haka kawai watan Ramadan na shigowa za ka iya tashi ka ci gaba da duk abin da kake so kai zai yi wahala. Shi yasa da yawan magabata sukan yi magana akan yadda ake shirya tarban watan Ramadan. Wani tsari kake da shi na karatun Alkur'ani? Wani tsari kake da shi na sauraron darussa na addini? Wani tsari kake da shi na ciyarwa? Wani tsari kake da shi akan sallolinka na dare da dukkan sauran ayyukan alkhairi da ake a watan Ramadan? Wannan kuma tsari ne da haka rayuwa take, haka rayuwa take, kuma haka take gudana kafin a yi nasara. Idan mutum zai tafi ofis sai ya shirya, idan mutum zai je gona
sai ya shirya tafiya gonan nan, inda yana fitowa daga masallaci sallar asubahi zai wuce gonan kai tsaye, watakila sai ya sake dawowa don zai yiwu akwai abin da ya kamata ya tafi da shi gonan bai tafi da shi ba. Idan makaranta za ka tafi sai ka shirya, idan 'ya'yanka da ka kai su makaranta sai sun shirya. Duk abin da ake bukata a riske shi a kuma amfani shi, to shirya mishi ake kafin a fada cikinsa. Mun yi magana, akwai ɗarurruka dubbai da yawa na 'yan uwa wadda ramadanan bara da ya shuɗe da su aka yi dukkan waɗannan ababa da aka yi, tarawihi da su aka yi, tahajjud da su aka yi, tafsirin alkur'ani da su aka yi, wadda yanzu suna kwance a kaburburansu suna jiran hisabi da ranar hisabi. Idan Allah ya ja kwanakinka zuwa cikin ramadan baka sani ba ko wacce za a sake yi bayan wannan daman da ka samu, kai ma da a sake yin wata ramadan din ne kana kwance kana jiran ranar hisabi. Jama'a mun fahimta? Yana da kyau kowa ya yi tanadi, ya yi shiri na yadda zai amfani alkairai da suke cikin wannan wata mai tarin albarka. Kowa ya shirya mishi, kowa ya kintsa. Yana daga cikin abin da muka ambata na shirya ma watan ramadan, shiga cikin watan ramadan, ribatan alkhairai da yake cikin waɗannan kwanaki masu albarka, shine tuba da komawa zuwa ga Allah. Tuba daga miyagun ayyukanka, tuba daga laifuffukanka, neman gafaran Allah akan laifuffukanka. Kar ka bari ramadan ya cin maka kana da kari oba na sabon Allah da za ka shiga da shi cikin watan ramadan. Kar ka yi haka, kar ka yi haka. Yana daga cikin shiri da ake yi ma watan ramadan shine kame hannunka, tuba da istighfari daga laifuffukanka. Kar ka yi dakon laifuffuka ka shiga da su watan ramadan, domin yadda watan ramadan yake da falaloli da darajoji da alkhairai, to fa wadda kuma ya tsunduma cikin sabon Allah a watan ramadan, to shi kuma tashi ta kare. Mun karanta yana daga cikin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi nuni zuwa ga abin da ke faruwa da bayi a duk ranar litinin da alhamis na bijirar da ayyukansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allahi yawmal ithnain wal khamis. Duk ranar litinin da ranar alhamis ana bijirar da ayyukan bayi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga aikin da wane yayi, ga aikin da wane yayi, ga aikin da wane yayi. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Annabi yace shi yasa nake so a bijirar da ayyukana, akai ayyukana gaban Allah ina mai azumi. Ma'ana duk ranar litinin ana haurawa da ayyukanmu zuwa ga Allah, duk ranar alhamis ana haurawa da ayyukanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi yace to ina so duk aikin da za a haura da shi ya zama akwai azumi a cikinsa wadda za a haura da shi. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tuftah abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Ana bude kofofin aljanna ranar litinin da ranar alhamis. Fayukfar li kulli abdin la yushriku billahi shay'a, sai a gafarta ma kowane bawa da bai yi shirka da Allah da komai ba. Duk ayyukan bayi za a haura da shi ranar litinin, za a haura da shi ranar alhamis, za a bijirar da ayyukan gaba ga Allah. Duk wanda aka kai ayyukansa gaban Allah, in cikin ayyukansa ba shirka da Allah, laifuffukan Allah zai ce ya yafe mishi a karbi kyawawan ayyukansa.
annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana, sai dai mutumin da akwai kiyayya, kusuma, rikici tsakaninsa da wani dan uwansa musulmi wadda har ba su magana, ba wani abu da ke giftawa tsakaninsu. Wataƙil wannan in yayi sallama ma wannan baya amsawa, wataƙil dukkansu ba su sallama ma junansu. Fayuqal, sai a ce anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadain hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha. Allah zai ce to waɗannan biyu da suke rikici ba sa magana, Allah zai ce su ku jinkirta daga ayyukansu, a jinkirta nasu har sai lokacin da suka daidaita. Wannan yasa muka ce akwai Ramadan ɗin mutane da yawa na bara ma yana ajiye ba a ɗaga ba, domin ƙa'idar ɗaga aiki dole sai kun yi sulhu a tsakaninku. Wancan fa azumin litinin da alhamis ne, ba na farilla ba ne, amma Allah ya ce kar a ɗaga, kar a kai shi ko ina sai su mutane biyun sun daidaita. Inda ɗaya zai je ya nemi sulhu da ɗaya, ko ya ma ɗayan magana, ko ya neme shi da a daidaita ya ƙi, to shi wannan ɗin ya barranta, ayyukansa kuma sun kubuta. Jama'a mun fahimta? To na daga cikin abin da muka yi magana na shirin Ramadan shine sulhu da daidaitawa a tsakanin musulmi. Karka yadda Ramadan ya shigo akwai kulli a zuciyarka akan wani dan uwanka musulmi. Wani athari in ya inganta, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud, kaifa kuntum tastaqbiluna shahara Ramadan, wai ku sahabbai wani shiri kuke yi na tarban watan Ramadan? Qala radiyallahu anhu, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma kana ahaduna yajra'u an yastaqbila Ramadan wa fi qalbihi mithqalu dharrati hikdin ala akihi almuslim. Yace ko da gigin wasa ɗaya daga cikinmu ba wadda zai sake Ramadan, jaririn wata na Ramadan ya shigo ya same shi akwai kulli a zuciyarsa ko kamar ƙwayar zarra akan ɗan uwansa musulmi. ما كان أحدنا يجرؤ أن يستقبل الهلال وفي قلبه مثقال ذرة هكد على أخيه المسلم. يجي كود جيجين واسا بعد يدك تكيم مصحبي والجارير وتر رمضان زي كاما كما أزوتي يرسى أكوي كيايا كو غابا da wani dan uwansa musulmi. Duk wannan yana daga cikin abin da ake shirya da shi. Mun karanta 'yan uwa masu albarka, daren farko na watan Ramadan idan ya shiga, idza kana awwalu lailatin min Ramadan, idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, aka ce yau an ga wata, yau an ga wata. Wannan dare na farko da aka ce an ga wata, sufidati shayatin wa maradatul jin. Annabi ya ce akan ɗaure shedanu da kangararrun aljanu, fitinannu waɗanda suka addabi al'umma, batar da al'umma. Ubangiji zai ce a kama su a ɗaure su. Shi yasa a Ramadan idan ka ga mutum kangararre, to shi ma shaidani ne mai cin gashin kansa. Yanzu za ka gani ana fara tarawihi, za ka ga har 'yan shaye-shayen nan duk sun zo sun fara tarawihi, saboda iyayen gidan duk an ɗaure su. To in ka ga mutum a Ramadan ɗin ma ya ƙiya ladabtu, to shi kansa kangararre ne mai cin gashin kansa. Wa kullikat abwabun nar, za a kama ƙofofin wuta a kule, falam yuftah minha babun, ba kofa da za a bude. Wa futihat abwabul janna, za a bude kofofin aljanna, falam yuglaq minha babun, ba wata kofa da za a kama a bude. Annabi sai ce wa yunadi munadi, sai wani mai kira, wani mai shela sai yayi shela. Wannan shelan tun daren farko na watan Ramadan za a fara.
ya bagi alkhairi akbil, ya kai ne neman alkhairi, ka buga nan kana neman ka dace, ka buga nan kana neman ka dace, ka buga nan ayyukan alkhairi, ka yi nan da'a ma Allah. Sai mala'ikan ya ce akbil, ka fiskanto. Wa ya bagi ya sharri, ya mai fafutukan sharri, mai aikata sharri, aksir, za a ce kai ma ka taka ma kanka birki. Idan watan Ramadan ya kama, a kowane wata, a kowane sati, a kowace rana, sabon Allah ne, kuma in kai zai iya zama sanadiyar halakarka. Amma idan watan Ramadan ya kama, annabi ya ce akwai shela na musamman, duk wani mai aikata laifi Allah zai ce a sanar da shi ya shiga ruwan hankalinsa. Duk wani mai aikata laifi Allah zai ce a sanar da shi ya shiga ruwan hankalinsa, ya kiyayi saba ma Allah. Ya bagi ya sharri aksir, ya kai mai neman aikata sharri, ka tsaya ka taka ma kanka birki. To idan mutum ya ƙi ji a watan Ramadan zai ci gaba da aikata abubuwan da yake aikatawa na saba ma Allah, to lalacewa zai. ‘Yan uwa masu albarka, idan Ramadan ya shigo, a iya alkairan da Allah ya tara a watan Ramadan na gafara, na rahama, karɓan tuba, ‘yan tabayi, dukkan waɗannan alkhairi aka ce mutum bai dace ba ga su lailatul qadari, to annabi ya ce dama ba shi da rabo ne. Walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da waɗanda yake yantawa daga wuta, wa zalika fi kulli laila, kowane dare na Ramadan, har daren ƙarshe da za a yi bankwana da Ramadan, duk dare sai an ware waɗansu dubban bayi an yanta su daga wuta. To aka ce duk wannan rahamar mutum bai riske ta ba, to na daga cikin abin da zai sa ka gagara shiga ƙarƙashin yanta wannan da samun rahaman nan shine ci gaba da saba ma Allah a lokacin da ake wannan rabo. Jama'a mun fahimta? An ce za a kule kofan wuta, an ce za a bude kofan aljanna. Ai ana nuna maka wani lokaci ne da za a yi alkhairi wa bayin Allah. To idan mutum a Ramadan bai kiyayi sabon Allah ba, idan mutum a Ramadan bai kiyayi sabon Allah ba, ƙarshe hau za ta bi haushi. Domin lokacin rabon rahamar ce, lokacin rabon aljannan ne, lokacin yanta bayi ne daga wuta, kai kuma a daidai lokacin sai ka ci gaba da saba ma Allah. Kaga ai ka nuna baka so, ai ka nuna baka so. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Anas dan Malik yace inna hadha ash-shahr qad hadarakum, wannan wata na Ramadan ya halarto muku. Ga watan Ramadan ya zo, annabi yace ga watan Ramadan ya zo, sai yace wa fihi lailatun khairun min alfi shahrin. Annabi yace kun ga a cikin watan Ramadan akwai wani dare, shine daren lailatul qadari, khairun min alfi shahrin. Alkhairin da ke cikin daren, alkhairin da ke tattare da wannan daren, idan mutum ya dace da wata da'a a cikin wannan daren, karatun alkur'ani ne, sadaka ne, sallah ne, addu'a ne, ya dace da da'a ma Allah da wannan daren, to abinda zai riska ya fi watanni 1000 da za a bashi dama ya yi da'a a cikinsu in ya dace da wannan kan ai nassin alkur'ani. inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma
الشهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع. إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله يتي من سوكر دوانا القرآن. الله يتي أدر ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. الله يتي كي كاسل ليلة القدر كوا. ليلة القدر خير من 1000 شهر. ليلة القدر إتكأنت الله يتي تافي وتني دبو الخير. inda za a mutum zai dace da lailatul qadari, wannan kuma bai samu lailatul qadari ba, a bashi kamar shekara 84 a ce yayi ta da'a ba zai kamo wannan da ya dace da lailatul qadari ba. a wata sura yace inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, anzalnahu fi lailatin mubaraka إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. الله يتي إنا أنزلناه في ليلة مباركة. الله يتي من سوكر دا القرآن أتكون وندري مي البركة shine lailatul qadari. kaji Allah ya ambace shi lailatul mubaraka, dare ne mai albarka. inna kunna mursilin fiha inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Allah yace a cikin daren ake karkasa kowane al'amari da Allah ya tsara. idan daren ya zo to za a yi budget a daren. wani da wacce aurensu, jarin wani, harkar wani, a daren lailatul qadari ake kasafi sai a miƙa wannan na shekara guda ne. amin amin. fiha yufraqu kullu amrin hakim. a cikin wannan dare ake karkasa kowane al'amari da Allah ya hukunta wanda ya tabbatar da shi. to annabi ya ce a cikin wannan wata na ramadan lailatun kairun min 1000 shahrin, akwai wani dare wadda alkhairinsa ya fi watanni 1000. man hurimaha, annabi ya ce duk wadda aka haramtawa alkhairin wannan dare, aka ce an yi kason ba shi da rabo, faƙaɗe hurimal khaira kullahu, annabi ya ce to an haramta mai alkhairi duka, ba shi da rabo ne, ba shi da rabo. annabi sai ce wala yuhram khairaha illa mahrum, ba kuma wadda za a haramta ma alkhairan lailatul qadari, annabi ya ce sai maras rabo. to duk abinda ke taimaka wa mutum a yi wannan kasafi ya zam ya tashi ba shi da rabo shine kabi ramadanan har ramadanan, kabi ramadanan har ramadanan a cikin sabon Allah. kamar mutum ne ya tafi harami sai je saba ma Allah. ka san a ƙasar ku ko a garin ku idan kai niyya zaka saba ma Allah sai ka gaba daidai bane sai ka fasa, za a baka lada ɗaya. amma in ka je makka sai ka shirya za ka saba ma Allah sai ka fasa, Allah ya ce sai na walakanta ka. domin yanzu ka je ne har haramin har fadar ka je kai wannan abu. jama'a mun fahimta? kamar a doka ne, ai ko a gidanka an haramta maka shan wiwi ko sai ka je police station ka kunna, ba ka je neman fada ba ne? a kofar gidanka ka kunna ma dan sanda ba zai barka ba, sai ka tafi caji office sai ka je ka kunna. yanzu ina da rikici ne kawo ka kawai shikenan. to haka wadda ya tafi harami ya je ya ce zai saba ma Allah, ko ya shiga ramadan ya ce zai saba ma Allah,
jama'a mun fahimta? A kowane lokaci sabon Allah ne. Sabon Allah kuma zai halakar da bawa, amma akwai waɗansu wurare ko lokuta keɓantattu wadda sabon Allah ya fi tsanani a wannan lokacin, kamar waɗannan watanni masu alfarma. Inna iddata shuhuri inda Allahi اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إن عدة الشهور عند الله يتي عدد وتني أوجن الله 12 شهرا وتقوم شابيوني في كتاب الله هكيكي أربوش ألوه المحفوظ يوم خلق السماوات والأرض ترن الله يحل تسمى دكسا هكا يسار وتني قوم شابيوني دا سباد الشكرة min hato daga cikin 12 nan 4 hurum Allah ce akwai waɗansu guda 4 masu alfarma, su ko yaƙi musulmai ba su fita a cikin wannan watannin in ba ta ritsa da su ba ne. Akwai Rajab, hawainiyarka ta kiyayi watan Rajab in dai sabon Allah ne. Akwai Zulqaida da Zulhijja da Muharram, waɗannan watanni guda 4 Allah sai ce zalika dinul qayyim, sai ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku yadda ku zalunci kanku a cikin waɗannan watannin, tare da cewa a kowane wata sabon Allah ne, kowane wata sabon Allah zai halakar da bawa, amma Allah sai ce to waɗannan watanni ku kiyaye su. Jama'a muna fahimta? Ya zo game da watan Ramadan, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace ragima anfu rajulin zukirtu indahu falam yusalli alayya. Yayi asara, ya walakanta. Ragima anfu rajulin, Allah ya turmusa hancin bawan da zukirtu inda ku aka ambace ni a gunsa falam yusalli alayya, yake mun salati. A ambaci manzon Allah alaihi salatu wassalam, annabi ya ce Allah wadaransa wadda za a ambace ni a inda yake bai mun salati ba. Wa ragima anfu rajulin adaraka indahu abawahul kibar aw ahaduhuma, annabi ya ce Allah wadaran mutumin da ya riski iyayensa guda biyu uwa da uba a lokacin girma ya kama su, aw ahaduhuma ko ya riski ɗaya mahaifi ko mahaifiya, falam yudkilahul janna, amma bai kyautata musu yadda sanadiyar kyautata musu za su shigar da shi aljanna ba. Annabi ya ce Allah wadaransa. Duk duniya ba wadda za ka kyautata ba ka samu yardan Allah nan da nan irin mamanka da babanka. Jama'a mun fahimta? Bayan haƙƙin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani wadda kyautata mishi yanzu zai sa ka dace kamar uwa da uba. Wani sahabi ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, duk duniya wa ya fi cancanta ya fi morana? Annabi ya ce ummaka, mamanka. Ka buga lissafi, wani za ka samu abokinsa ya fi babansa moransa. Abokinsa, abinda abokin yake amfana a jikinsa mahaifinsa bai amfana a jikinsa. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Idan mutum ya samu uwa da uba a raye, to ya samu hanya mai sauki na shiga aljanna.
kuma da yawan mutanenmu wajen kyautata mai iyaye su sukan ɗauka kawai ka saya musu madara da bombita, ka saya musu yadi ka ba su shine a'a, hatta zama da za ka yi da su ku yi wasa da dariya yana daga cikin kyautata mai iyaye. Kar a ce mahaifiyarka baka bata time ɗinka, kar ka yarda wai don kana kai mata zani, don kana saya mata kaza, don kana mata kaza, amma ba ta da lokacin kaɗanta da za ta ganka ta ji daɗi. A'a, akwai abin da take bukata. Wani abu ne kwanonta ne da a wanke ka ɗauka, yalla ka je ka wanke ka kawo mata, za ta ji daɗi ta ji farin ciki. Ko kai shugaban ƙasa ne, mahaifiya tana son ɗanta a jikinta. Haka ne ko? Dai mutane sun ɗauka kawai ka saya mata kaza ka bata shine ka gama. A'a, kasancewa tare da ita, ka tashi da safe ka je ɗakinta ka yi breakfast, za ta ji daɗi. Kyautata alaƙa tsakaninku, annabi ya ce to da wanda ya riski uwa da uba kuma girma ya cin musu amma ba su zama sanadiyyar shigansa aljanna ba. Annabi sai ya ce wa ragima anfu rajulin da kala alaihi ramadan. Annabi ya ce Allah wadaran mutumin da ramadan ya zo ya same shi man salaka har ramadan ya fita, ya wuce qabla an yukfar lahu, amma ba a gafarta mishi ba. Annabi ya ce shi ma ya yi asara. wa rakima anfu rajulin, Allah wadaran mutumin da dakala alaihi ramadan ya shigo ya same shi yana da rai da lafiya, man salaka, sannan ramadan din ya zo ya fita qabla an yukfar lahu, kafin a gafarta mishi, ma'ana bai yi aikin da Allah zai yafe shi ya gafarta mishi ya yanta shi ba. Annabi ya ce Allah wadarin wannan mutum. Me yake kawo haka? Ramadan ya zo, bawa ya riski Ramadan, wataƙil an yi waɗansu abubuwa da shi a Ramadan amma bai dace ba. To ɗaya daga cikin abin da ke haifar da haka shine ka bi Ramadan ɗin ma da sabon Allah. Bin Ramadan ɗin ma da sabon Allah. Ka san buɗe baki, wannan buɗe baki a koda da sigari yake buɗe baki. Shan taba haramun ne, shan taba haramun ne. Wai ai an ce musu shan ta banza barin ta banza, ƙarya ne. Shan taba haramun ne. To wani da wannan haramun din yake buɗe baki. Wani da wannan haramun din yake buɗe baki. Wani kuma buɗe bakin da ma kuɗin haram zai yi. Wani kuma a daren Ramadan din a fita aje a saba ma Allah, lokacin da bayin Allah suke lalume. Yaya za a yi su samu kusanci a gun Allah? Shi kuma a lokacin yana wajen fasadi. To kaga wannan wadda ya zama haka, ai bai shirya ma ya samu 'yantuwa a watan Ramadan ba. Jama'a mun fahimta? Ina ta bada misali, kamar a ce ne to yanzu gwamnati ta yi afuwa mai 'yan shaye-shaye, za a yafe musu, kowa ya kama gaban shi. Wani sai ya zo gun da ake yafiyan da wiwi a hannunsa, shi ya zo a yafe mishi. Duk wannan misali ne da zai iya fito da abubuwan fili. Wata ne da aka ce za a yanta bayi, wata ne da aka ce za a yanta bayi, za a shigar da bayi aljanna, za a musu rahama. Kai kuma a watan ma kana tare da karuwarka. Ka shirya ma wannan yantawan? A wannan wata za ka fita ka tafi wajen abokiyar baɗalarka, ku yi baɗalarku. Ka shirya ma karɓan wannan 'yantawan? Baka shirya ba. To annabi ya ce wadda Ramadan ya shigo ya same shi har Ramadan ya fita, ba a gafarta mishi ba, bai dace ba, annabi ya ce ya yi asara.
saboda haka daga cikin abinda ya zama dole kowane musulmi ya kintsa makansa shine taka makansa birki game da abin da ya shafi sabon Allah kafin shiga watan Ramadan. Ka tuba mai kyau, ka koma zuwa ga Allah, ka ci gaba da addu'a Allah ya shirye ka, ka tashi tsaye akan kafanka wajen yakar son zuciyarka, ka tashi tsaye akan kafanka wajen yakar son zuciyarka, sai ka samu dace a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa na daga cikin abinda nake maimaitawa ga 'yan uwa a watan Ramadan, taka tsantsan da maganar social media. Taka tsantsan wata kafa ce wadda za ka riski alkairai da yawa a Ramadan. Yanzu akwai shirye-shiryen Ramadan da yake ta gudana, wadda a Ramadan ta hanyar wayanka za ka iya sauraron tafsiran malamin ƙasan nan duk wadda kake so. Akwai alkairi ko babu? Akwai shirye-shirye na infaki, akwai shirye-shirye na marayu, akwai shirye-shirye daban-daban na alkhairi wadda za a yada a waɗannan kafafe. Ashe kenan kaga waya tana daga cikin abinda za ka yi aiki da ita wajen moran alkhairan watan Ramadan. To amma ka yi taka tsantsan da ɗaya gefen kuma, ka yi taka tsantsan da ɗaya gefen, ka yi taka tsantsan. Domin yadda mutanen kwarai suka zauna suke shirya alkhairai, yadda bayin Allah za su rabauta a Ramadana, a samu darussa waɗanda za su wayar da kan al'umma akan addini da rayuwarsu, yadda za su samu tsira duniya da lahira. To masagir haka kuma akwai shedanun da yanzu su ma suna shiri na yadda za su hargitsa bayin Allah, su sa su a cikin sabon Allah a Ramadan. Yanzu duk waɗannan shedanun gidajen TV zaka ga sun fito da sabbin fina-finai wadda za a yi yau da gobe da jibi a Ramadan. Saboda ka ana tahajjud kana can kallon part 5 ko 6. haka ne, suna nan arama. Yanzu Ramadan na zuwa, ɗaya ga Ramadan za a sako wani series wadda za a fara yi har ƙarshen Ramadan. To idan ke gauluwa ce sai ki take ta kallo, in kai gaula ne sai ka biye musu. Yanzu wadda don Allah sai da watan Ramadan ya kama sannan aka sako sabbin fina-finai na ɗaya, na biyu, na uku, a je na kaza na kaza. Don Allah ba da manufa aka yi ba? Da manufa ne, kuma manufar don ku ne matasa, don ku ne, don ku ne. A je a cika ma kwakwalwa da hayaniya da shirme, a cika maka tunani da hayaniya. Me zai kare ka? Me zai kare ka? Shi ma mai shirya fim din, wallahi fim din bai amfani shi da komai ba. Shi ma ba abin da ya kare shi, kawai dai wani abu ne da ya zama mishi haka. Mai shirya fim din soyayya bai hana auren ta ya mutu ba, haka ne ko ba haka ba? Wadda yake shirya fim din soyayya bai hana ya sake matarsa ba. Kai ne zai koya maka soyayya? Kai ne zai koya maka soyayya? Kawai bata lokaci ne. In kuma ka dauka wannan din wani nishadi ne, baka san me nishadi ba. Nishadi da alkur'ani ake nishadi. Alakar ka da Allah ta yi kyau, nan ne zaka ji daɗi. Magabata suna cewa law alimal muluku wa abna'ul muluki ma nahnu fihi min as-sururi wan na'imi lajadaluna alayhi bisuyuf. Inda masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san walwalar da muke cikinta na jin daɗi a cikin rayukarmu, da sun yaƙe mu a kanta da takubbansu. Wannan abubuwan da kake gani kamar jin daɗin ne, tunaninka ne ya juya kake ganin haka. Ran da ka warke daga wannan ciwon da ka gane ba daɗi ka ji ba, wahala ka shiga.
za ka gane. Ka san ko wannan taba da muka yi magana kaga mutum na sha yana so ne ya dan dinga jin daɗi, to yanzu kai kaga mai shan taba alamar mai jin daɗi ne? Ko dan wiwi ka gan shi yana so ne ya zama ya zama daidai, to yanzu kai a idon ka kaga dan wiwi yana daidai? In kaga mutum na shan giya shi ma hutu yake so, to yanzu kai rayuwar dan giya akwai hutu a ciki? To in kaga mutum na bin mata shi ma hutu yake so, to inda hutun yake shedan sai ya zayyana musu, inna zayyana lahum a'malahum ko su a'malihim, sai aka zayyana musu munanan ayyukansu, sai suka zama wannan munanan ayyukan su kuma su ne masu. To haka su ma suke ganin wannan din wani abu ne na ɗaya kewa, sai gobe ko jibi zai gane ashe wannan abun na cuci rayuwata ne a kansa. To Allah ya farkar da mu gane abin da yake shine alkhairi mu tsaya a kansa, mu gane abin da yake sharri mu nisance shi. Saboda haka yanzu akwai shirye-shirye da yawa, gidajen TV suna shirya shi daban-daban wadda za a ɗauki hankalin bayin Allah a watan Ramadan da shi. To ka karkata ga darussa na alkhairi, ka karkata zuwa ga darussa na alkhairi wadda zai amfane ka duniyanka da lahiranka, wadda zai amfane ka lokacin da ka fara kwanciyan kabari, wadda zai amfane ka lokacin da ka fara kwanciyan kabari. Karka yadda ka taba tsammanin sabon Allah zai ɗebe ma kewa, bai taba ɗauke ma wani kewa ba balle kai, bai taba ɗebe ma wani kewa ba balle kai. Lokacin da ka fara ne za ka dinga jin kamar kewar na tafiya. Yau da gobe in ka shiga ciki sai ka gane ashe azaba ce. Yanzu wannan taba da kaga taban nan, akwai wadda inda a ce ya ba da 100,000 za a mai addu'a ya daina shan taba zai bayar, saboda shi ma yana cikin balbalin bala'inta. A ce mishi ba da 100,000 ga maganin da in ka sha ka daina shan taba zai bayar, to wadda zai biya saboda ya rabu da ita daɗi ne ko masifa? Masifa ce. Shi yasa shi sabon Allah kar ka fara. In dai an ce ma ba kyau, kar wani ya yaudare ka, kar wani ya yaudare ka, kar wani ya yaudare ka. In ka zo ka shiga ciki, to za ka zo kana bin hanyar da za ka bi ka ɓambara kanka, shedan kuma ya riga ya maka da baibai a cikin wannan abu. Muna kira ga al'umma game da abin da ya shafi ciyarwa a watan Ramadan. Ciyarwa a watan Ramadan ba karamin alkhairi ba ne, babban rabo ne, alkhairi ne, alkhairi ne, babban alkhairi ne, babban alkhairi ne. Masu wadata, ku cire dukiyarku domin ciyar da bayin Allah a watan Ramadan. Annabi ya ce man fattar sa'iman falahu mithlu ajri ghayra annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Annabi ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi, ya shirya wa mai azumi abincin da zai yi buɗe baki ko abin da zai sha ya yi buɗe baki da shi, yana da kwatankwacin ladan mai azumi, kuma ba za a tauye da mai azumin ne a bashi ba, za a bashi ne daga taskar rahamar Allah. Saboda haka duk wanda ka shirya wa buɗe baki abin da ya samu na azumin wannan ranar, kai ma da ka shirya buɗe bakin haka Allah zai baka. Kaga wanda ya shirya wa mutum 10 ai ya kasa ya siyar, wadda ya shirya wa mutum 30 ai ya kasa ya siyar. Kuma kullum muna maimaitawa, Ramadan din zai shigo ka gani wani da jog zai fita ya je ya shiga layi ana zuba mishi kunu, bayi da shi, sai ka samu makwabcinsa
idan geron da zai bayar a dama kunu a shayar da bayin Allah ne, kullum zai iya ba da buhu 10 bai ji komai a jikinsa ba, amma ba zai yi ba. Sai ka je falon mutum ka samu abinci kala-kala kamar kala 7, amma ai abinci bai yi ba. Makwabta ba abin da za su ci, kai ka jera abinci kala-kala baka more abinci bayan labai. Masallacin anguwanku ana ture-ture wajen karɓan kunu da ƙosai, kana da abin da za ka ciyar da waɗannan bayin Allah ka noke gabarin ciyarwar, yalla bai kuɗi sun more ka. Muna roƙon Allah ya riskar da mu cikin wannan wata mai albarka. Allah ya taimake mu ya ba mu ƙarfin gwiwa mu tsaya mu yi ibada a watan Ramadan. Muna roƙon Allah kuma ya karɓa mana abinda muka yi yafe mana laifuffukan mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.